Sama da mutane 12,000 ne aka tabbatar cewa suna da ƙwayar cutar mashako a Najeriya. Daga cikinsu, sama da mutum 500 sun riga mu gidan gaskiya. Allah ya ji kansu. Sannan har yanzu akwai kimanin mutum 21,000 wanda ake zargin cewa sun kamu da wannan ƙwayar cuta. Cutar mashako cuta ce wadda ƙwayar bacteria wadda ake kiranta da suna Corin bacterium diffrae take haifar da ita. Ita wannan cuta tana kama hanyar numfashi, wato musamman ma hanci da maƙogwaro. A wasu lokutan takan kama fatar mu, amma ba kasafai aka fiye samun wannan ba. Idan ta kama hanyar numfashi, takan haifar da matsala ta yin numfashi cikin wahala, wanda hakan yana faruwa ne sakamakon wani abu da take haifarwa a saman maƙogwaronmu